Jama'a assalamu alaikum. Muna nan kai tsaye daga cibiyan wannan babban wa'azi da ake yi na Afirka domin Kristi a nan jami'an Iko. Yau ita ce rana na uku na wannan shirin. Da gaske ta kasance abin ban sha'awa sosai. A kowace rana muna samun sakonni na tada zuciya wanda ke kawo bege ga jama'a. Ina nan a nan tare da Pastor Samaila Babiru, wanda shine ke kawo muku sakonni yake juyawa daga Turanci zuwa Hausa domin ku saurare shi. Pastor, ka zo ka gaya mana menene naka dandanon tun aka soma wannan wa'azin? Tabbas muna nan kamar yadda ya faɗi, yau rana na uku ne, kuma godiya ga Allah domin sakonnin da muke samu kowanne rana sakonni ne masu tsotsa zuciya, kuma muna godiya gare ku daga arewa da kuna kiran mu, kuna sadar da mu cewa kuna samun sakonnin mu. Allah shi ya albarka. Tabbas kasancewar mu a nan muna saduwa da mutane daga kasashe daban-daban, wuri ne mun ji daɗi, sai dai son barka. Godiya ga Allah, kuma muna farin ciki ku ci gaba da sadar da mu yadda kuke samun sakonnin nan. Za mu yi farin ciki idan mun ci gaba da ji daga gare ku, za mu samu karfafawa. Ubangiji albarkace mu duka.